ce baɗi ne wanda kamar yake duka a faɗin duniya. Kai ne zahiri kuma kai ne baɗini, banda kamar ya kai a faɗin duniya. Duk wani tanadi a wani duka domin ki ne, komai zan domin na kare miki mutunci ne. Kin ga so na yaɗar so a raina irin na jarabta ne, inda zuciya ta gama so maso ki ji wannan sirri ne. Hawaye zai zo ranar da ki kai nisa yanni, kin ga da ba kyanan sai in ji wannan lafiya. Yan kamota baki a so ba wanda ya kai ni, ni dacen masoyiya ta ce za ta ji da ni. Na warke daga cutar da nake na samu magani, kanke na yi nisan tafiyar da ba wani mai tarar da ni. Kunci na ka shiga ba kya kusa a gefe na, ko da na yi fushi na ganki kisa ne